Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure naku na Dr. Kabiru Muhammad Dan Asabe Kuta. Ni taku Amina Dallami Salihu nake muku lalai marhaban da zuwan shirin. A yau za mu tattauna ne akan tarihi. Menene tarihi? Menene muhimmancin tarihi ga al'ummarmu na yau da gobe? A yau ba ni kaɗai nake a cikin wannan zauren ba. Ina da waɗanda za mu tattauna wannan batu tare. Da farko ina da Malam Abubakar Shu'aibu Dawa, Yes Mutawalli. Sa'annan ina da Ibrahim Yakubu Gwada. To, idan aka yi maganar tarihi, tarihi shine nazari da rubutaccen bayanai ko kuma labari baka game da abubuwa da suka faru a baya, musamman waɗanda suka shafi rayuwa ɗan adam, al'ummomi, gwamnatoci, yaƙe-yaƙe da kuma al'adu. A taƙaice tarihi shine malamar rayuwa domin yana ba mu damar duba abin da ya gabata don muhimmanci halin da muke ciki a yau kuma tsankayar makomar na gobe. Wai shin menene tarihi? Wannan bayanin da na yi a taƙaice dai shine tarihi. Menene muhimmancin tarihi ga al'ummarmu na yau? Da farko bari fara da Malam Abubakar. Alhamdulillah. Tarihi na da mahimmanci. Ko za ka iya gaya mana menene mahimmancin tarihi? Yana da matuƙar muhimmanci. Duba da fuskar rayuwar da muke ciki na yau da kullum, shi karan kanshi addini ya ba da muhimmanci don wajen bibiyan tarihi. Wato a musulunci yana da kyau kasantuwanka na ɗan adam ka bibiyi tarihi domin ka gudanar da addini yadda ya kamata. Haka. Saboda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kanshi yake ce ma bayinsa kul siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul ladina min qabl. Wato ku yi tafiya a ban kasa, ku yi nazari sosai, ku ga yanda mutanen baya da suka gabata suka aikatar da addini. To don haka a nan za ka duba cewa wato tarihi ya taka rawa sosai saboda mahimmancin da addini ya bashi. Banda abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanshi yake cewa khairun nasu qarni, mafi alkhairin mutane shine karni na. Su walladina yalunahum, sannan wa'inda suka biyo bayan sannan wa'inda suka biyo bayan su. To idan ka duba wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan bibiyan tarihi, to kaga ya nuna cewa ba za ka iya aikata wani aiki na addini ba sai ka bibi yaya magabata suka gabatar da wannan addinin. To idan muka duba za ga tarihi wato ba matuƙa ya taka rawa sosai a rayuwarmu na yau da kullum. Ajiya zan ce miki tarihi yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam da rayuwarmu na yau da kullum. Haka. Muna godiya. Bugu da ƙari akan abin da ya ce, idan muka duba Alƙur'ani ita karan kanta tarihi ne. Don yawanci Allah ya ba mu tarihin manzanni da annabawa kala-kala da yanayin yadda suka gudanar da rayuwarsu. Bari in dawo wurin ka Malam. Masu kallo, me za ka ƙara a kai? Alaikum assalam wa Da farko dai kamar yadda kika magana a kai, tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda idan kika duba muhimmancin tarihi ya sa a makarantunmu na zamani yau aka kawo karatu da sunan shi tarihi, history. So wannan introduction na history wannan yake nuna miki cewa tarihi abu ne mai muhimmanci sosai. Sannan kuma a matsayinmu na 'yan adam ba wanda bai so yi nasara a rayuwa. So muddin idan kana so kai nasara a rayuwa ya zama dole ka bibiyi tarihi sosai. Bibiyan tarihi yana ɗaya daga cikin makami da ke sa mutum ya nasara a rayuwa. Na farko babu yanda za a yi kai nasara a rayuwa ba ka da amana sosai. To na farko idan kika duba kamar tarihi ne ya kawo mana yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya rike wa Nana Khadija amanan dukiyanta sosai lokacin da suke kasuwanci, wanda har ya sa ta ji sha'awan wannan ya kasance, wannan bawan Allah ya kasance mijinta. Kin gane ko? So kin ga nan an nuna mana, an haska mana bangaren amana kenan a tarihi. Sannan kuma idan kika duba tarihi akwai shugabanni da suka gabata. Na farko idan kika duba tarihin Fir'auna, Fir'auna mutum ne mai izza da son mulki, kuma tarihi ya nuna mana yadda ya amfani da wannan mulkin wurin azabtar da al'ummar da suke karkashin shi, kuma tarihi ya nuna mana yadda Allah ya halakar da shi. Na farko tarihi ne ya nuna mana shugabanni adalai
waɗanda yanzu presently yanzu a ƙasar na abubuwan da muke lakin kenan. Muna lakin shugabanni adalai. Tarihi ya kawo mana yanda Abdullahi bin Abdul Muttalib kakan manzara sallallahu alaihi wasallam, tarihi ya kawo mana yadda ya gudanar da mulkin shi a garin Makka. Wannan ne yasa Turawa suke ce mai Hashim. Kin ga aka ce magana Hashim lugatul arabiya ne, mutum mai yawan baiwa. To shi ainihin sunan shi Amr bin Abdul Munafi, wannan shine ainihin sunan shi. To kin ga wannan duka tarihi ya kawo mana yanda shugabanni nagartattu suka aiwatar da mulkin su kuma yanda suka samu nasara. Wannan duka abubuwa ne da tarihi ya kawo mana, wanda dole idan muna so mu nasara ya zama dole mu bibiyi tarihi domin mu san ina muka fito, sannan kuma wani mataki muke a yanzu, sannan kuma ina za mu dosa. To yanzu nan kana ganin yana da muhimmanci yaranmu da suke tasowa yanzu nan su san tarihi? Sosai yana da muhimmanci, saboda na farko idan kika duba yaranmu da ke tasowa yanzu, abin da ya sa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu shine rashin ilimin tarihi. Saboda yaro ko da ya taso da rashin ji, idan aka zo da shi aka gaya mai to fa ga tarihin kakan shi, ga yanda kakan shi ya zauna da mutane lafiya lau, sannan kuma ga inda kakan shi ya samu nasara, sannan kuma dole a rayuwa idan babu yanda za ka samu nasara ba kalubale. To kin ga idan aka karanta mai tarihi ga yanda kakannin shi suka zauna da mutane lafiya, ga inda suka samu kuma kalubale, to shi kuma wannan tarihin zai gaya mai to ai ga abin da kakannina suka samu kalubale, to ni kuma ya za a yi adjusting. Kin ga wannan dole sai da ilimin tarihi automatically, saboda ilimin tarihi ya baka inda mutane suka samu nasara, ilimin tarihi ya baka inda mutane suka samu kalubale, to kuma ya rage naka ka duba menene yasa suka samu wannan kalubalen, so da sai kai adjusting ka samu nasara a rayuwa. To kana ganin kai kuma yana da muhimmanci shugabanninmu a irin halin da muke ciki a ce sun san tarihi? Sosai ba kaɗan ba, saboda inda a ce shugabanninmu da ke mulki a yanzu sun san tarihin waɗanda suka gabata, yanda suka yi gwagwarmaya suka kafa ma Najeriya, da ba za su aikata abin da ke faruwa yanzu ba. Ki waiwaya lokacin zamanin su Tafawa Balewa, lokacin su Sardauna, yadda suka gwagwarmaya suka kamo ma Najeriya 'yancin kai, wanda su da wahala sun ba da ƙarfinsu, sun ba da lokacin, sun ba da jinanansu, sun ba da komai da suke da shi dangane da rayuwarsu su ga cewa ƙasar ta ci gaba. Inda a ce masu mulkin yanzu suna bibiyan tarihin waɗanda suka gabata da wannan abubuwan da ke faruwa a yankunan mu na arewa da yankunan mu na kudancin Najeriya ba za su dinga faruwa ba. Yanzu ka duba na Aires, mutane ba su da yancin da za su zauna cikin kwanciyar hankali a gidajensu, sakamakon mene? Rashin adalci na rayuwa. Yanzu inda a ce shugabanninmu sun bibiyi baya, ai za a gyara da yawa. Kuma har yanzu lokaci bai kure musu ba. Akwai tarihin manya-manyan mutane shugabanni da suka gabata, irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa da sauransu, shugabanni da suka gabata, inda za su bibi tarihi da sun taimaka sosai wurin gyara kusakuran da ke faruwa yanzu. Haka. To, Malam Ibrahim, akwai wata irin shawara da za ka iya bayarwa ga gwamnatin ƙasar nan wurin ganin an dawo da maganan tarihi? To gaskiya akwai shawarwari ma da dama da ya kamata a ce an bayar wurin ganin an dawo da karatun tarihi. Ba ma iya gwamnati ba, har da al'ummar Najeriya. Zan zo kan al'umma. Bari mu fara da gwamnatin, kan gani, saboda yanzu nan dole in gwamnati ta fito da policy haka shine zai taimaka ya yi building ɗin al'ummar da yawa. Shi yasa nake so mu fara da gwamnatin. Okay, to na farko dai kin ga yanzu ilimin tarihi gaskiya yana taɓarɓarewa a cikin al'umma. Wannan shi yasa muka tsinci kan halin da muke ciki yanzu. To ya zama dole gwamnati ta kawo policy, ta kawo doka wanda zai mai da karatun tarihi wajibi, walau a makaranta ko kuma a sauran wasu wurare na ilimi. Akwai wani haske da nake so in ƙara miki a ɓangaren tarihi da ni ya faru da ni. Na farko ni ɗan kasuwa ne. A lokacin da na gama jami'a na fada kasuwancin da na tsinci kaina a ciki wato harkar supply, sai na ci abinda na fara yi ina tsunduma cikin wannan harkar kasuwanci, na ci to ya kamata in duba kasuwan nan akwai mutanen da suke ciki kafin ni in zo, shin waɗannan mutanen da suke ciki kafin ni in zo ya suka gudanar da wannan kasuwanci? Na tabbata a cikin su akwai mutanen da suka yi nasara a rayuwa, akwai kuma mutanen da
sun fara kamar za su yi nasara kuma daga baya sai Allah ya durƙusar da su. So da na bibiyi wannan sai nake gane cewa waɗannan mutane suka fara kamar za su yi nasara daga baya Allah ya durƙusar da su. Kin ga sakamakon rashin gaskiyansu ne da rashin amana yasa suka durƙushe. Waɗannan kuma mutane da suka yi nasara gaskiya ne ta sa suka samu nasara a rayuwa. Ko ba ka ba, so kin ga wannan karatu ne na tarihi zai haska maka wannan abubuwan. So sannan kuma abu na biyu abin da zan ƙara da shi a nan shi ne na farko kamar yadda tarihi ya nuna mana mutumin na farko da ya fara cin hanci a Najeriya shine Festus Okotie-Eboh, wanda ya yi ministan kuɗi zamanin mulkin Babangida. Aka ce shine mutumi na farko wanda duniya da shaida an fara kama shi da cin hanci da rashawa a Najeriya. To kin ga wannan mutumi idan kika duba yanzu ina yake, ya ƙarshen shi ya kasance. So ya zama dole mutane na farko idan mutum na da ilimin tarihi ba zai kasance dan cin hanci da rashawa ba. Idan mutum na da ilimin tarihi zai ga to waɗanda suka tsinci kansu a bangaren a wannan al'amari na cin hanci da rashawa ya suka ƙare rayuwarsu. Sannan kuma waɗanda suka rike gaskiya. Yau misali a Arewa kowane ɗan siyasa a cikin siyasa mu kowa na so alaƙanta shi da Sardauna. To wannan tarihi ne nuna mana yaya Sardauna ya gudanar da mulkin shi a lokacin da yake shugaban jam'iyyar Northern People Congress. Sannan kuma kamar mutane irin su Tafawa Balewa yaya suka gudanar da mulkin su? Sun gudanar da mulkin su ne bisa koyarwan addinin musulunci, saboda addinin musulunci ya koya mana amana da gaskiya. Sun gudanar da mulkin su akan tafarkin amana da gaskiya, kuma sun rungumi al'umman su ba wani dan wane ne wani dan wance ne. Kin gane ko? So tarihi ne nuna yake hasko mana waɗannan nagartattun mutane da kowa yake so alakanta shi yau. So idan muna so mu yi nasara yanzu a rayuwa ya zama dole wajibi ne a dawo da wannan ilimi na tarihi, saboda shi kadai ne abin da zai haskaka mana rayuwarmu, kuma shi kadai ne zai kawo mana ci gaba, kuma shi kadai ne zai ba mu ilimin inda muka fito da inda muke yanzu da kuma inda muka dosa. To bari mu yi magana kan al'umma, amma ina son ka ba mu shi a takaice saboda lokacin mu ya gabato. Idan muka guje anan na fahimta muhimmancin tarihi da al'umma. Na farko zan janyo hankalin iyaye da kakanni wanda Allah Ubangiji ya tsawancin kwanansu har zuwa yanzu. Suna mai faɗakar da 'ya'yansu da jikokinsu da ke gida dangane da mahimmancin tarihi. Za ga wani yaron ya taso ma bai san ma tarihin gidansu ba, ballantana dan a bashi ma tarihin abin da ya wakana a musulunci ko a bashi tarihin abin da ya wakana ma a mene a ƙasashen Najeriya. A dunkule ina mai bawa al'umma gabaki ɗaya shawara akan cewa tarihi yana koyar da mu sanin abubuwan bala'o'i da suka faru a baya, su nuna ma cewa yaya za a yi ka kiyaye kan wannan bala'in ya auku a kanka. Sannan yana koya ma aikace-aikace na alkhairi da mutanen baya suka aikata dangane da kai ma ka amfana da shi, ka zo ka sa shi into practice a cikin rayuwanka na yau da kullum. Jama'a tarihi yana da matukar muhimmanci, amma duba da yanayin lokaci iya abin da zan iya faɗi kenan dangane da musulunci. To babu matsala, muna godiya da wannan zuwa zauren namu da kuka yi a yau. Mun gode kwarai da gaske, muna fata kuma muka ƙara gayyato ku za ku ansa mana gayyata. To jama'a, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin duk waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya kammala. Ni taku Amina Ɗanlami Salo nake fatan cewa za ku yi subscribe, za ku yi liking, sa'annan za ku gaya mana a cikin comment section muhimmancin tarihi a rayuwarku. Ina muku godiya, sai mun haɗa wani makon.